wai ibun man zan sha koko gaba ɗaya jikina yayin ya mutu. Ai yasa na zo in nan ta sada in huta yin ƙara bajewa. Assalamu alaikum. Balawal Wallahi yau ban jin ƙarfin jiki shi yasa na zo in dan huta. Tun nan da ka gani wallahi tun da jijjihi gaba ɗaya jikina ya mutu. Kwance har na gaji na ce to bari in to in sada in samu ko da dan shinkidawa in yi. A in ga in dai ka gaji ka zo wajen kana ai kai ƙara kai kila kai garau kake jin ka zo ka huta ne. Daga kemis to ni daga nan la ko can ba zan iya kai ba inda ya kasa ne da ed ni kawo wajen a siyar kes zaki maiko da sauransu dai. Bala me rake gaskiya mu raken za ba ku to na wannan yan sanda wannan ai ina ga biyu za mu su yanzu ku ba da duka ku ba da dai dari haba malam bala kawo muna a kawo bar a gyara wai bar a gyara ko kai nawa kullum muna nan da zaran ka zo gobe za ka hanci da nan to kakkada in Allah muna nan to yanzu ba wani abu ka zo gobe kin na tahe ko ni ko wanda ka jima yawwa to shikenan ai dade ne to shikenan a dade ne da ne a sharakin lahiya a zakara to sai an yi mu gaji gobe ma ka je to ta nan Isa nake sai ai oyo ka ban mun wallahi na albishin nan akwai AC ai mun jiki na ai ma awal harka an dai da rake wallahi harka ce ba da matsala wallahi rake ai wallahi ni'ima ce abin da yake ban mamaki a rake ita rake ka'ida ce inda ka rike rake subhanallahi kuma wai abun mamaki cikin laka ake shuka to ni ban ji kasa ciki ba ya za ka ga kasa ai ikon Allah na ala dangote yake bugata ai wannan aikin kaga wannan ba ka sanin wai abin da kake sai ka kawo ga wanga kodago ba sihiri ciki nan kodago wannan ne ikon Allah ne kawai kodago taune shi subhanallahi wai kai subhanallahi shayi ga injin rake ake kawo ga injin a murtsike ta a hitar da ruwan daban a daga a hita sai a heta suba na gane ne kana aisha za ka sa wannan ran da kwan yaro wai da ita zo ai dan rake kawai da sa ni ban ma yawo da hula ni ka gani nan ba ka yawo da hula banya ba ka kaina ba a da hula na zo ni ma ban san na zo subhanallahi kai abun da in yawa ne wai da hula muke kai sai na gani kamar daji nan gona muke amma kai me yasa ka kawo mu nan amma ban ga ɗari ni hankali irin ka ba ya ina zo na bishiya na huta kar ka zo ka zauna ka daji da ni ni ake zan tambaya mene ka subhanallah to ni ba wai fa gona dan babu gaba ce gonar shi ce amma an yi wajen bedi nake kogewa ni karo ko shi da keke ba ni etuwa ƙasa to yanzu ne ya kaka so to ni yau yanda na tashi ban jin ƙarfin jiki na kwata komai ban yi bayana ciwo yake amma yau ga nawa gona wai oyo to ni ho ban koma ƙasa ban taɓa zuwa gonar ga ƙasa ba ni da ni zo ba cewa ma ni kemis ne hito ba to yanzu ka ɗauko ni ka kawo ni gonarka in ban da rashin mutunci irin naka
so nake ni ya ma zan in yi ta da ni yanzu. To yanzu ni kaka ganin lahi ko wallahi kai nake ganin lahi. Wani isko ne yana hutu ba ni kai ne timma. To me haka ka jawo ne nan ne? Ni wallahi kai ka kawo tunda da zuwa ne to in na dawo daga kemis in zo na. To wallahi a yadda aka in na koma kasa so haka kawuna su kumbure ne. A to ni ba ni ga jani ba. Ni tunane na ma wai ka dauko da mashin. Kai dan amma wallahi kai wallahi ban san kai mutum bai da lahiya an ya hito daga kemis ka zo ka dauko shi ka kawo shi gona to gona mi zai ma. Yanzu dan Allah ka kira ja'a mai da mu.